wacce ya zaba maka wani na dole zaɓi wacce nake so. Okay. Abdulmajid, wannan ita ce karuwar taka da ka ajiye a matsayinka na daduro? Ni za ki duba ki ce wa daduro ni za ki duba? Ki ban za a kawai yin Idan kika sake zagina, ina tabbatar miki da cewa ba za ki aure Abdulmajid ba. Kuma zan je in gaya Annabi cewa kin zo har gida kin lakaɗa min duka. Kin ga daga sannan sai ya tsane ki. Kin ga daga nan sai ki zama karuwar tasa. Ke idan kika ce zaki biyo ta wannan hanyar wallahi zaki sha wahala a hannuna. Kar ki manta ni ba gogayyen dan bini ne ke kuma yar kauye ce. Ba kai ka gaya min cewa ka aje karuwa a cikin gidanka ba? Ke ki saurare ni. Idan ba na samu mahaifina na ce ba na son ki ba zai tilasta min ki ba. Dole ka zai haƙura da ni kuma ba kura ta zai ba. To a jarraba mana. kai ma laifinka ne. Ka tsaya ka mata coko kana kallon ta. Ka ɗau mataki mana a kanta. So nawa zan gaya miki idan ƴan uwa suna magana ki daina sa mana baki. Ki har kin isa ki mun wani kin isa? Za ki gani. Yayana, kai haƙuri ka cire damuwan nan da ke ranka. Dama Halima ba rabonka bace. Ita ma bata so haka ba. Idan kika ƙara cewa bata so haka ba, sai ranki ya matuƙar ɓaci wallahi. Ki wace irin sakarya ce? Har sai an fito fili an miki bayanin rashin adalcin da ta yi? Tana can tun da ta tafi kin ji ɗuriyarta, tana can hankalinta a kwance. Sannan kuma ke zo ki ringa magana bata so haka ba. Yana kai haƙuri, san da Halima take maka ba za ta bar shi haka ba. Da ka tsaya ka ji dalilinta da ka fahimce ta. Ni na fahimce ta. Na fahimce ta kuma kada ki ƙara yi min magana irin wannan ko kuma ranki ya ɓaci. Ki tashi ki bani guri. Me ke kokarin yi ana? Girki. Girki? So ki jawo bala'i? Ki jawo mun gobara a cikin gida? To ni ai ban sani ba. Kin ga kasa a nan gurin? Kin ga alamun inda za a yi girki a nan? Irin wannan girki da kuke a ƙauye? To ai ni ban Isa ki zo ki min girki ki ce in ci? Eh? To wannan cerin ya fi min. haka ni ma haka in banda biyayya da kaddara da ta sa na zama matarka ma ba zan dafa ba. Tsotsayi dai kai. Banda tsotsayi ke kin isa ki zama matata kalle ki ba. Tsotsayin da ya sa na zama matarka ne shi yasa nake maka biyayya saboda aljanna ta tana tafin kafarka. Ki ma kwanta da hankalinki dai na wahal da kanki. Idan dai aljanna tana tafin kafata to wallahi ba zan daga ki shiga ba sai in ga tsiyar da ta sa kika shigo cikin rayuwa ta karfi da yaji. Sai dai bana son ana fiye daga min murya saboda bana iya jurewa ban mai da martani ba. Kawai ina zaune ne kawai har zuwa ranar da Allah zai samu rabu. Yaushe za mu rabu? Sai san da ka fara shiga daki. Ha ba Allah ya sauka ni in shiga dakin ki. Ne miki kama da wanda zai shiga dakin ki sai dai ki karashi zaman kashe zanin ki a cikin gidan nan ki fita da kanki.
Sanda zaka je ka shawo giya ka shiga waye sani. Ni sake cewa ina shan giya? Idan kika sake buɗe baki kika ga irin wannan maganar, wallahi sai na kare da yake a cikin gidan nan. Naji, ni fuskata kawai kamara amma ni rayuwarka na mara. Ki je ki dauko tsintsiya ki share wannan tsiya ki in ba haka ba kuma ayi sabon chapter. Saminu, na yi kokarin da baka shawara ka cire soyayya yarinyar nan a ranka, amma abin ya gagara. Ya kamata a samu abin ne. Kamar ya fa? Ka raba da ita, ka cire soyayyar ta mana. Hakan bai zai yi ba. Saboda abinda zuciyarta ta saba da shi gurin Halima, bana jin idan na canza wata budurwa zan sake samun haka. Kawai dai abinda na sani shine ba zan ƙara sakankancewa da kowace irin ƴa mace ba har ta shiga cikin zuciyata. Saminu, mata suna suka tara. Kuma ba lalle ne abinda Halima ta yi ma ba. A ce sauran mata in ka samu ta za ta yi ma haka. Wannan yarinyar nan ta ce ma tana da dalili. Kai har kana son ka saurari wani dalilin ta, wani dalili take da shi? Ga dalilin ta na a bayyane, kuɗi ta gani ta guje ni? A wannan din ma dalilin ne. Ya kamata kai watsi da ita. Wai Musa ka taɓa yin soyayya kuwa? Na taɓa yin so. Amma hauka ne ban taɓa kamuwa da shi ba. Au, kana nufin ni na taɓa yin hauka kenan? A to in ba hauka ba, yarinya ta barka ta je ta yi aure, ai ya kamata ka rabu da ita, kai watsi da ita. Shikenan. Musa ina maka addu'ar Allah ya jarabce ka ka shiga irin halin da na shiga. Ba amin ba. Alhinin da yake ciki zuciyata za ta iya sarwanta. Na aure Halima ne bisa umarninka don ba na santa. Don ba na santa. Amma abin da Halima ta zo da shi yau, kai da kanka za ka ce a sake ta. Abdulmajid, na haɗa ka aure da Halima ne don rayuwarta ta inganta. A matsayinta na mareniya ta rayu ƙarƙashin ɗan uwanta don kar ta wahalta. Me yasa kake tunanin da baki na zan sa ka sake ta? Alhaji, yarka Halima ta yi tsalle ta ɓata rayuwarta. Abin da ta yi dole ne ma kowa ya tsane ta, saboda ɗanka ya same ta da ciki tun kafin ya fara shiga ɗakinta. Halima, kin ji batunta, menene gaskiyar abin da ta furta? Daman na san wannan ranar za ta zo, kuma ina tsoronta, kuma kai ma kana tsoronta. Duk da shekaru sun shuɗe, amma babu wanda ya manta. Na gudo daga ƙauye ne don kar sanadina a tunata. Wallahi Alhaji, na yi taka tsantsan don na guje ta. Duk da abin da ke faruwa, har yanzu ba ki iya mutuwa. Shin wai biki dauki abin kunya a bakin komai bane? Ni ba abin kunya ne ba. Wadda ta yi cikin shege, akwai wani abin kunya da ya wuce wannan? Akwai abubuwan a rufe, wanda inda za a buɗe su, ko da za ka ga laifina kaɗan ne. A buɗe su mana. Ai a rufan ma sun fiye maka, kuma ni ma sun fiye mini idan har ka damu da dangin namu. Gaskiya ina takaicin haɗa jini da ke. Kai takaicin haɗa jini kaɗai kake da ni ina takaicin abubuwa da yawa.
mu a cikin duhu. Ya kamata ka haska fitila ka cire mu daga cikin wannan duhun da ka saka mu. Ni kaina a cikin duhun nake. Sai dai ku yi haƙuri yanzu mu tambaye ta mu ji gaskiyar al'amari. Tambaye ta baka ce. Ya kike magana kamar baka san abin da ke faruwa ba. Yo me na sani? Na gaya miki ki cire zargin da ke ranki. Sai ki bari shedan ya rika raya miki cewa zan nemi Halima wacce ya ce a gare ni. Amma ka san baka wa danka adalci ba ko da kana shi cikin irin wannan macen. Dole an hane shi domin sakinta ba zai gyara komai ba illa ma ya ƙara ɓata shi. Saboda me baba? Akwai wani abin kunya da yake a ɓoye kuma yake ta yawo cikin zuri'a wanda tsokar mishi zai sanya wanda bai san halin da ake ciki bai sani. Wannan ne ma ya sa yarinyar da kanta ta ce tana tsoron wannan rana. Ni kuma hakan ta sa na fahimci lallai ba da santa abin da ya faru ba, amma ku bani lokaci zan zauna da ita. Yanzu akwai wani abu irin wannan a cikin sura amma ba mu taɓa sani ba. Kwarai kuwa. Sai yaushe za mu sani ba? To, ɗagotanki yau a gidan nan sai kin gaya min wanda ya miki ciki, kin ji ko? Gaya min wanda ya miki cikin nan, kin ji ko? Ba za ki gaya min ba, sai na kashe ki a gidan nan. Ta su gaya min. Zan faɗa. Gaya min shi to. Malam Bala. Malam wa? Malam Bala. Ki ji fa Asabe, ki ji Asabe mutumin nan abin da zai min a garin nan, Malam Bala abin da zai min a garin nan kenan Malam Bala. Ki ji Malam Bala. So yake sai na bar garin nan, ki ji Malam Bala. Abin da zai min kenan mutumin nan. Malam. Kada ka sake ka yadda ko da wasa, kada ka sake ka yadda ka ja ta ku tafi gurin mai bala. Je a yi. A wannan garin ma ta su dan uba. Yarinya yi shiru a saurara. A Malam Yusuf, ka maimaita abin da ka gaya min domin Malam Bala ya ji jama'a su ji me ka faɗa. Ɗan kai daɗe, kaga tsakanina da wannan bawan Allah Malam Bala. Ya rasa yadda zai saka mun sai ya tozarta ni, ya da mun haddi ya je yi wa ɗata ciki. La ilaha illallah Muhammad. A garin nan ɗan kai daɗe, a garin nan daga dangantake da ke tsakanin mu da bawan Allah nan. Malam Bala, ka ji abin da Malam Yusuf ya ce. Wallahi ba abin da ya haɗa da iyalin ran kai daɗi, kuma duk wannan abin da ya abin nan ni ban san me haɗa da shi ba da zai zo min da wannan. Ina Atika yar gidan Malam Yusuf, gaskiya ne? Ki ji tsoron Allah, ki duba girman Allah, me garin gani na da ki, wallahi ranka ya daɗe ba abin da ya haɗa da shi, wallahi shari ne. Malam Bala duk garin na alasa wa za a yi wa shari sai kai kaɗai za a yi wa sharrin. Ban san mene musu baran kai wallahi me gani an yi. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ke kuma me yana ki me ya kaki nan? Wallahi tallahi ni ma ranka ya daɗe haka ya bani kuɗi ya ce in je ni gonarsa ta bayan gari in je in same shi da izini. Inna lillahi wa inna ilaihi haka ne ni ma bani kuɗi ya ce na je na same shi a wajen gidan biredi hanyar gonar shi na ce mishi ni ba a yi iska ba. Ki duba girman Allah, ba gasara na baki ki siyo min a gidanku ba. Maliman ka je fa maliman, wannan ba yar gidan ma tsala ba ce, wannan yar gidan Yakubu. To billahi allazi la ilaha illa huwa ba wanda na tsana irin wanda yake lalata da ƙananan yara. Zina, saboda ita zina tana jawo masifa kala kala. Kai ma Bala kusun uwaka ko baka ji ba? Ajarin kai daɗi. Kuma duk gaba ɗaya ka bi su, to shikenan mu garin namu shikenan ka ɓata mana zina? Zina tana kawo bala'i kala kala, kuma ita wannan zina bala'i
ba wanda i kadai zai samu bala'i, duka sai ya same mu, da mai imani da mara imani da nagari da dan iska, bala'i sai ya same shi. Kuma kai lalata za ka yi da su saboda matsiyaci ne kai, shekakke. Ha maliman, duba dan iskan nan, yanzu maliman wannan shege mai ya za a yi da shi? Ha ka kaɗe babbe, yanzu ma bala don ubanka ka rasa me za ka yi sai lalata mana 'ya'ya. Wato duk garin nan kenan mu 'ya'ya musu lalatattu, yaran nan fa aure za a yi musu sai ba hanya ta farki na annabi sallallahu alaihi wasallam dodar, amma ka ɗauko hanya za ka yi musu lalata, ka sare mana saiwa ko sare mana saiwa mana. To an yi lalata da 'ya'yanmu, mun mutu 'ya'ya sun taso ba su da kima ba su da daraja. Allah ran kai daɗe kaddara ce. Bala Allah wadaran halinka, Bala Allah ya tsine wa irin halin, duk mai irin halinka ma Allah wadaransa. Duk wani mazinaci da isa zina a gabansa Allah wadaransa. Maliman ya zami da wannan matsiyaci. Ai yalla bai su irin waɗannan mutanen rabuwa zuwa cikin al'umma mashi ne mafi alkhairi gabaki da yalla bai abin duk da ya malaka a nan garin ya tarkata kawai ka kore shi. Ina bandaru, ina dan miji, ina tsalha mai dawa fa, ku tattara min shi a tara yara zare warin silifa yana da shi, kar ku bashi ya dauka, kada ku bashi ya dau zare gida ma kar ya koma, ba shi da kowa, a kan shi bakin iyaka a sa yara su yi matili su yi ma ihu. Kai bala ka bala sunanka dan ubanka. Tsaya ba naru, tsaya tukuna saula ina zuwa. Kai ba za ka ce komai ba, dan ubanka sunanka bala. Bala sunanka dan ubanka. Mazinaci, fajiri, shaki, mai bata yara, mai lalata da ƙananan yara, Allah wadaran halinka. Ba kuskure, wallahi ina kuma ganinka a gari na. Ina kuma ganinka a gari na, ka tabbata kwananka ya ƙare. Kisan karauka zan sa ma, kowa sai ya dake ka, wallahi sai an ma kisan karauka na kuma ganinka a da'irar gari na ta gabar na ganka akan iyaka ma ka ce kwananka ya ƙare. An a tashi aje a sashi a gaba ya bar gari. Wannan shi ne dalilin da ya sanya ƙanina ya gudu ya bar ƙauyen da kuma har yanzu bai sake koma garin nan. A dalilin haka ne za ka ji yara da daddare idan suka fito gaɗa za ka ji suna yi wa Halimu waƙoƙi na habaici. Mahaifiyarta, kata kuma Allah yi ta ba mace bace mai juriya, ta faɗa cikin rashin lafiya, ya ciwon ya ta cinta har sai da ya kai ta ƙasa. Hakan ta sanya Halima ta zamanto ba ta da uba kuma ba ta da uwa. Wannan shi ne dalilin da ya sanya Malam Sallau ya ɗauki Halima ya maida ta gidansa. To da zarar an bayyana wannan al'amari, na tabbatar muku wannan tarihi zai dawo ɗanyi, fami za a yi. Sababbin waƙoƙi na habaici da cin mutunci da cin zarafi su ne za su bayyana. Ƙarshe za ku ga cewar rayuwarsa za ta koma cikin takura wanda ba za ta iya zuwa konan da can ba. Gashi kuma rayuwa a nan ba kamar irin ta ƙauye ba ce. Za su zama a takura, babu abin da za su iya tsina konan da can ba zai iya zuwa ba. To me yasa ka ce ka yi sake ta? Wani ne zai aure ta? Ai uwarsa ce. Babu wanda ya fi cancanta da ya rufa mata asiri illa shi ɗin. Yanzu baba ka zan ci gaba da zama da ita. Kwarai kuwa, domin hannun mutum baya riɓewa idan ke iya. To yanzu da aka yi masa haka, riban me ya ci a cikin 'yan uwantaka? Ya ci riba, ko babu komai asiri ya gama rufuwa. Ugu kai dan kana nan shine baka damu da rubin asirin uwanka suke shan ƙauye. A gaskiya Alhaji ba yi wa yaron nan adalci ba. Me zai hana ka bar shi ya sake ta? In so ta zauna a nan cikin gidanmu, tunda kaga ƙauyen ba san abin da ake ciki ba. Ba za a sake ta ba,
kuma zan bata miki rai muddin kika ci gaba da manganin irin waɗannan. Kai, Alhaji, gobe ku zo ina son ganin ku da kai da ita. Assalamu alaikum. Saminu? Na'am. Lafiya? Lafiya kalau. Ka koyi sa'a dan da yanzu zan tafi in karɓo kayana wanda zan yi tafiya da su. Gaskiya na zo ne ni ma zan bi ka birnin nan. Zan je can ko Allah ya sa in samu abin da zai ɗebe min kewa a can. Ka fi son a ce ka bar gari saboda yarinya? Ba ka gudun surutu? Ko ma me za a faɗa a faɗa. Yanzu menene za ka yi wanda mutane ba za su yi surutu a kansa ba? To bari in gaya maka. Ni kawai zan bi ka ne. Saboda ko ina gurin zama ne. Amma ka sanar da gida? Kana tunanin zan tsaye da irin wannan tafiyar ne ba tare da na sanar da su ba? To, Allah sa ka samu birnin da kake tunanin shi. Mu je ka raka ni ɗauko kayana. Yanzu kayan wankin suna can? Eh. Wani irin iskanci ne wannan ina baka kofa ba za ki buɗe ba ne wai. Ke dai wallahi biki san mutunci ba. Biki san mutuncin kanki ba, biki san tsoro nan tamu ba. Kuma ke duk abin da za a ce kunya ma biki san shi ba. Tunda abin kunya da mahaifinki ya aikata bai sa kin hankalta ba, ba na ga akwai abin da ya sa kin hankalta. Ni ba kaka zarge ni akan abin da ban sani ba. Me biki sani ba? Cikin ne biki ba ko me? Tambaye ki nake. Kafin ki yi cikin biki iskancin ba? Ko da ki ba damuwa. Duk da za a yi yage ki wallahi sai na yi. Ni fa gaddara ce ta sa fa na shigo cikin rayuwarka. Ko? Ki je ki samu mahaifina man ki ce ba ki san auren a saki. Ba yanzu ba sai na ci gaba da samun inuwa ina ba. Ke kika sani. Inuwa ta kusa yayewa wallahi dan duk yadda za a fitar da ki sai na yi wallahi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ina yini Hajiya? Halima, na ce Abdulmajid ya zo da ke ne saboda ne miki tambaya akan abin da na san ki kanki. Kin ga kina sa ran zan tambaye shi. Halima waye miki ciki? Ka yi haƙuri baba, ba zan iya faɗa maka ba. Ke karki yana kanki hankali. Idan akwai abin da zama dole ki faɗa bai wuce wanda ya miki wannan cikin ba. Bita a hankali Hajiya, yake bita ta. Ya yi sai ya zama dole ki faɗa min waye miki ciki. Zan faɗa maka. Amma don Allah ina son maganar ta tsaya a iyanan. Don ko baba sallau ba na son ya sani. Akwai wa'inda ba na son su ɗanɗana raɗaɗin da nake ɗanɗanawa a yanzu. Maganar banza, mu kisa irin bakin cikin da muka ɗanɗana? Hajiya, ke Halima, na yi miki alƙawarin zan yi iya ƙoƙari na wajen kare miki mutuncinki akan ɓoye sirri na sanar miki su da gaya mu wani ne miki ciki. Malam Hamisu ne ba wanzu Saminu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu. Malam Hamisu. To garin yaya? Wata rana ne baba ya aike ni in kai kuɗin adashi. Salamu alaikum. Ni ce Halima. To kudin da shi ne ko? Eh. To kawo da wani cewa. Bismillah shigo da kaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na baba. Baba dan Allah ka bari. Dan ka ne fa yake neman aure na. Dan Allah baba ka bari. Dan Allah ka bari baba. Dan Allah. Baba dan Allah baba.
Halima, yau ke ce a gidan namu? Ya na ga idon ki haka, me ya same ki? Ƙwaro ne ya faɗa min a ido na. To ki ko in mura miki. A'a ba shi sako na kawo zan je gida. Ka Halima ki rabatar nan yayi yawa wallahi. Subhanallah Halima. Sannu me yasa miki? Yanzu ya je gida su mai mana ne ciki shi ne zuciya na yake tashi. Sannu Umma ta san baki da lafiya? Bata nan ta fita. Sannu na na zo wajen ta ne kuma gashi bata nan. Kin san yau ne bikin nan ba za ki je ba? Ba zan iya zuwa ba. Sannu to shikenan ni dai gaskiya zan tafi. Sannu Allah ya ƙara sauri. Da wannan ranar na tabbatar da kaina ina da ciki kuma na tabbatar da kaina sani da zai aure ni sakamakon mahaifin shi ya mace na tabbatar da wuri zai fahimci ina da ciki na tabbatar kuma sai ya tambaye ni waye min ciki ni kuma ba zan iya faɗa mishi abin da har abada ba zai iya bani shi cikin murna da sukuni ba ga shi ranar da aka saka mana wata shida ne kafin ta zo kuma dole zai gane yana da ciki hakan da ke da ɗaya da yayin da a gefe guda yake ta sake-saken abu ne shi ne hannun yanke shawarar in gudu kawai in bar gari sai kawai Abdulmajid ya zo da batun aure sai na riga inuwar da jan kai a nan nake tunanin za a iya tona rami abin ne sirri na idan ya fita ko kuwa riko na ban yi ta gane halin da nake ciki ba idan na sake mutanen ƙauye ne suka fahimci abin da yake nufa Kaburi ya dawo sawu shi kuma Saminu zai shiga wani tashin hankali ba zai iya ganin shi a cikin wannan halin ba. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tsoho yayi asara. Surukarka? Wannan shi ne yasa na aure ka amma ba da saka rayuwarka cikin wani yanayi ba. Tunda ko wannan rana ban sake sanin ɗa namiji ba tunda ko wannan lokacin kuma cikin tashin hankali. Allah sarki. Gaskiya baba ya kamata a huta wannan tsohon. A'a dan Allah a yi haƙuri. Ba na son samun da shi da babbar ƙawata su ɗanɗana wannan matsalancin mutunci. Bai kamata ki ce haka ba. Ya kamata a ce irin hukuncin da aka yi wa mahaifinki shi ma na ɗa mai wannan hukuncin. A'a dan Allah, 'ya'yan shi ne suka fi kowa ƙaunata bayan 'yan uwana na jini. Kaga aikin nan idan ka daure ka yi shi za ka nemi naka saboda abin ne mafi sauki a ce ka samu abin da za ka kafa jari ko da na sana'a shayi. Watan ni ma tunanin da nake ta yi kenan idan na dan samu wannan sana'ar kaga mun da wata matsala kuma ta dawo. Very good. Kaga daga nan ma ka samu su 'yan kuɗinka sai ka nemi wata budurwa sai ka yi. A zance kake yi budurwar ƙauye ta ci amana bare kuma budurwar birni ai ba a yi haka da ni ba. Cin amana kama yake yi idan hakan ya Allah ya kaddaro da shi kai ba za ka iya maganin sa ba kawai abin da ya kamata a yi kenan. Shikenan Allah mana maganin. Sannan idan bawan Allah ne ya fito da Allah ka gaishe shi da girmamawa yadda idan Allah ya sa hakan ta samu za ka nemi na ka samu naka aiki da kanka. Ai dama lamarin haka yake ni zan girmama shi fiye da yadda kake tunanin wani dan adam zai iya girmama mutum. Very good. Saboda banda barka da ya kuna lafiya? A lafiya. Dama zan shiga nan ne kawai na gan ku sai nace bari zo in ji ko kuna lafiya. Dama zuwa kai ka tafi mun wannan lafiya? To. Haka ne, na zo in ji kuna lafiyar ne sannan kuma dama akwai magana da nake so in ga maka idan Allah ya haɗa mu da kai. To ka faɗa ina jin ka. To magana da zan gaya ma zan fi so a ce da ni sai kai sai in ma bayani. Wannan aminiya ne.
za ka iya faɗa a gabansa. Da kai haƙuri dai, ni da kai din sai in gaya ma. Kaga Sani, tun da ka ga dadi akan haka, babu matsala. Ka tsaya ka saurare shi, bari zan tafi. Ka faɗa abin da kake son ka faɗa, ina sauraron ka. Zan gaya maka idan kwantar da hankalinka. Kuka san dalilin da yasa Halima ta bar ƙauye ta ki ta aure ka? Wannan wani abu ne wanda kake kokarin sake gaya min bayan na riga na san shi. Baka sani ba, sai an sanar da kai. Sai ka faɗa, ina jin ka. To Halima ta bar ƙauye ne ba don komai ba illa saboda wani al'amari da ya faru da ita. Ma'ana tana ɗauke da juna biyu. Juna biyu? Halima? Wallahi Halima ba 'yar iska bace. Ba yacce za a yi Halima ta iya ɗaukar juna biyu. Ban yi maka musu ba. Halima ba 'yar iska bace. Fiyaɗe aka yi mata. Fiyaɗe? Ƙwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mata fiyaɗe to? Zan gaya maka ba don komai ba illa saboda wanda ya aikata abin ya san cewa ya yi kuskure kuma ka sani. Babanka ne mata fyaɗe. Babana? Ƙwarai. Babana ne yau Halima fyaɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya aka yi haka ta faru? Wannan magana haka take, ka tunkare shi da magana ka ji. Zai tabbatar ma da kansa. Shi ya mata fyaɗe kuma sakamakon haka ta bar garin. Yanzu yallaɓai me abin yi? Abin yi shine zan baka dama ka ga Halima. Ba don komai ba saboda ku yi magana da ita ka tabbatar da maganar daga bakinta. Sannan kuma zan karɓi namba wayarka. Zan kuma baka tawa. Bayan ƙura ta lafa ta haihu hankali ya kwanta, zan saki Halima. Ka aure ta. Amma sai ka dawo nan birni ku zauna tare da ita ba tare da ko amma ya san me ake ciki ba. Zan baka namba wayarta. Wallahi ko a irin wani hali Halima take ciki zan iya aurata. Kuma na gode kwarai da gaske da wannan mutuncin da kai mun. Allah ya saka da alheri. Amin. Wannan ita ce nan bata. Abdulmajid ko? Sai ka neme ni Abdulmajid. Na gode sosai. Na gode. Amma dai baka gaya mai abin da ya faru ba. Me zai hana gaya mai? Na gaya mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kan me ba zan gaya mai ba? Kin ga wannan abu ne fa da ko ba daɗe ko ba jima dole zai sani. Shi sa na sanar da shi. Ya kamata shi ma mahaifin nasa ai ya ɗanɗana horon laifin da ya aikata. Ko kuwa? Ni na san cewa Sami ne yana son ki tsakani da Allah. Kuma ke ma kina san shi. Duk faruwar wannan abin shi ya jawo har kika aure ni. Miki kuma cikin wani halin. Ina so cikin kwanciyar hankali da rufin asiri mu rabu ni da ke ki koma gare shi ba tare da Alhaji ya shiga bacin rai ba. Da na fi kowa farin ciki. Alhamdulillah. Kin sai mu ci gaba da mutunta juna ko? Yawwa. Ina baba? To, lafiya. Ya na ganka wurjajen. Lafiya lo ina baba yake tambaye ki nake yi. Ban sani ba baya nan ya fita. Lafiya kalau. Me ya faru? Ba na son sanar da ke abin da yake cikin raina ne. Saboda ba na son ki ɗanɗana bakin cikin da na riga na ɗanɗana. Bata shafe ni ba ne? Ya shafe ki. To ka sanar da ni. Sakamakon tafiya birni da na ban kaɗo wani sirri. Shi ba ne yawa Halima biya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya cuce mu. A dalilin haka ne ta samu ciki. Kuma wannan shine dalilin da yasa ta kita ba ta son ta sanar da mu ne saboda ba ta son mu ji bakin cikin ta riga ta daddada. Wallahi ba dan sirrin gidan nan ya bayyana ba. Da sai na je gidan mai gari na ga masa wannan. A'a dan Allah kar ka tona mana asirin mu. Ai ka tona mana asirin mu fita ma za ta gagare mu a cikin garin nan. Wallahi kuma sai na hauri Alima. Wallahi sai na aure ta.